na zama mai soyayya kun gani ban san komai ba akan soyayya kun ji ni soyayya ina son ta soyayya ta gaskiya saboda kin nuna mini soyayya da gaskiya kalaman bakin ki na saurara babu karya. Daga nesa na kallo kyawun tafiyarki a hankali ni ko na zo Bilki. Yawa alhaji nan sai magana da kai. Ina ta miki magana hankalin ki na kan waya. Ina jinki. Kawai sai dai in ci maka ni ko batun wata ban taɓa yi ba, ni gaskiya na gaji. To Bilkisu, aihuwa ayin Allah ne, ba ni nake wa kaina ba. Ni irin wannan masifan da ne ke damuna. Ba na san irin wannan abubuwan da kike min, ba gaskiya ba. Bai daga duk abin da kike ga da ki je ki. Ni na kin ga tafiya ne. A'a, haka kace? To shikenan zaka gani. Akwai damuwa to amma yawwa assalamu alaikum alhaji. Okay, kana hanya? To shi kenan, dama ina son na fita yanzu ne, to sai ka ƙaruso. Madalla. Aminu wa alaika salam. A'a. Alhaji mai gida. Alhajin Allah. Babban mutum. Ya gida. Mai gida kuma babban mutum. Ya Amerika. Amerika sai godiya. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. To shi kina alhajin Allah. Alhaji? Wai ka ganka ko Alhaji? Kai ka bari to. Bismillah Alhaji, bismillah. Bismillah. Alhaji. Barka da zuwa Alhaji. Alhaji an sha hanya. Ya za a yi? Bismillah Alhaji an sha hanya. Ya za a yi? Kwana da yawa. Wallahi alhamdulillah. Kowa na nan kalau, ya Hajiya. Hajiya alhamdulillah. Hajiya tana da kalau. Kai ka bari kawai, akwai abin da yake damuna ne. Wallahi da kayan Hajiyan nan. To. Wallahi Alhaji ina ga maka. Ka bari kawai. Ta tashi hankalin ita dai burin ta dai sai ta aihu. Ita ba ta da wani abu ne magana ne na aihuwa, ita kawai ta tashi hankalin ta sai aihuwa. Ita ta gaji da zaman gida nan, ita menene ita wai kullum sai ta ce ta kashi a gida. Ta gaji da wannan abubuwa da ke damun ta kaza a gida. Sun mata dole sai haƙuri. Su sha'ani na mata Alhaji. Haka suke. Haka suke. To Alhaji Badar banda abun Hajiya Bilkisu.
menene na ɗaga hankalinta akan haihuwa? To. Ai abu ne wanda sai a miƙa ma Allah a jira yin Allah. To ka san mata. Gaskiya ne ka san mata. Gaskiya ne Alhaji. Abin nan iya ɗaga hankali ban da wani abu yanzu wanda yake damuna a duniyar nan yanzu sama da wannan abu. Ina gaya ma Alhaji. Wallahi ba abin da yake ɗaga mu hankali sama da wannan. To ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Lamari na mata. Wala sai haƙuri. Sai an yi haƙuri Alhaji. Sai in ka sa abun a ranka ya hana ka mu'amalar kasuwancinka. Shi ne abin da ya sa na kira ka yi. To ka yi haƙuri Alhaji. Ka kwantar da hankalinka. Nemi shawaranka. Ka kwantar da hankalinka. Ka san ban da wani aminin da nake. Wallahi na sani. Zama da shi mu tattauna abubuwan da yake damuna bai da kai. Na sani. To Alhaji sai ka kwantar da hankalinka ka yi haƙuri. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka mai da hankalinka akan kasuwancinka. Godiya nake. Ka yi haƙuri Alhaji. Godiya nake. Ai dalilin da yasa ka ji na kira kenan ce maka saboda ka san idan abu ya taso min yi mun abubuwa da yawa an ba kai na kira ba na samun kwanciyar hankali saboda ba wanda yake bani shawara hankali ya kwanta sama da kai. Yawwa. Yanzu Alhaji Badari yaushe ne maganar komawa America ka ne? To Alhaji ka san abubuwan ne yanzu sai hankali maganar komawa na America ina ganin ina so da in gani yanayin abubuwan yadda zai zamanto ita Hajiya idan hankalinta ya riga ya kwanta to ina ganin satin nan zan koma America insha Allah. Wallahi Alhaji ya kamata a tsaya a ga kwanciyar hankali Hajiya Balkisu in ya so in aga kwanciyar hankalinta sai ka tafi kai ba sai ka fi jin daɗin kasuwanci ka. Hajiya haka tana kwantar da hankali shi isa dole abubuwan. Alhaji Badari Hajiya Alhaji Badari Alhaji Allah. To Alhaji Badar ya kamata a zo dai a koma America nan saboda zama ba zai yiwu ba dole sai da kasuwanci. Abubuwa yanzu in na gaji kana kira na kullun kira ne. Kullun kira ne. Kullun kira ne wallahi. To ya za a yi. Dole sai Hajiya kuma sai ta yi haƙuri. To ya za a yi. Ce ina gaida Hajiya. To ya za a yi. Ina gaida Hajiya. Za ka je insha Allah. Ce ina gaida Hajiya. Za ka je insha Allah. Sai na zo kuma insha Allah. To shi kenan. Dan zan maka zuwan ba zata in Allah ya. Ba damuwa sai na ji ka. Alhaji Allah kai rayuwa ce to ya ra'ayi to ya ra'ayi sai hakuri ba damuwa lalle sai hakuri yawa lalle ko Alhaji sai hakuri shikenan ba damuwa to shikenan nagode yawa A'a, alaikum salam. Kawata ke ce a gidan ne fa. Ya. Kalau. Aisha kalau. Ya ne gidan nayi. Ina nan kalau. Allah ya kawata na ji daɗin ganin ki. Allah da gaskiya. Wallahi. To me labari? Akwai labari dai bari ka miki ruwan sha. Gida na gode. Wallahi kawata ina cikin damuwa wallahi tunda na dubin nan ko batun wata ban taɓa yi ba wallahi ina cikin damuwa. Ke giya na zata ko zaki ci gaba da zuba mai kashi ne a gidan ai. Ki zauna kina wasa yanzu na zubo miki kishiya ki tashi a tutan babu ki ga zaki iya ni ne wallahi ba zan iya ba. Kawai na menene mafita? Shegiya aikon mafita aikon akwai shi da yawa ina da wani boka Allah kawata wallahi da gaske to tashi mu je mana kaya mana aiki shi kaman keta ashana mana bakawa zauna mana me kike ce na baka na zuba tunda na zo zuwa miki nayi da alheri aihuwa kam kaman kin samu kar ki damu kwantar da hankalinki kawa
Na guje. Salamu alaikum boka. Kar sallama a nan gurin. Daga kutumar uba ya tselan wa. Ku samu guri ku zauna. Kai ku zauna. Ku koma ku dawo da baya. Kai ku zauna ta nan. Akwai can gagai a nan gurin, ta nan gurin za ku zauna. Ta nan gurin za ku zauna, ta nan gurin akwai can gagai. Ku zauna ta nan. Ku zauna ta nan. Ku zauna ta nan. Kar ki matsi jan gagai, kar ki matsi jan gagai. Jan gagai yana ta nan gurin. Jan gagai, jan gagai, jan gagai. Jan gagai. Shuri, me ke tabara ku? Na kawo kawa tashi ba ta samun aihuwa shine mu ce bari mu zo. Dakata. Kan ku zo an riga da an gaya min. Aljani dan makaluti ya gaya mini. Za ki samu ciki. Amma sai dai da sharadi guda daya. Ko menene? Zaki abin da zan saki. Ko menene bokan ka faɗa? Kawa ta ki amince. To shikenan. Aljani duhu zai je miki wankan kargo. Kin ce da kin amince ko? Eh, mu amince. Tashi mu je. Zangage. Mutane. Yankin tiri ka cika ka canta ka ci yankin tiri ka cika ka ta aikin yarwanci ya samu kai malmo kin riga kin sami yaro sunan yaron ki Abba Bakaji. Abba Bakaji. Mun gode sosai. To shikenan ku tashi guje kar ku bi ta nan kar ku taka malmo jangaga koma gidanka ko kai ai wani addini za ce mama wallahi na tuban shi na tuban shi na wani ba ruwa da wani addini Yabi mama. Kai.
Ba zuwa wani mahaukaci nan, ba zuwa mana da mahaukaci nan, ba zuwa da mahaukaci nan. Kina da ki samu wannan? Ai wannan yaron da kace shi na ka shi ne. Tar uba. Wannan yaron? Uba. Wannan shine Abba Bakajin da aka dama. Kai yaro na tsu Dan kutumar uban ka boka. Ina fi karfin ka da fi ka tsaya da. Jiya, ke ajiya. Wannan yaron ya fi ni jarfa. Ya ba mu guri za mu magana da ke. Kai boka, ina kace wallahi. Duk abin da za a yi anan, ina gaban kusa da kwana ba inda zan je.